ka duba wanda bai san shi ba ya sayar masa 2,500, wanda ya ce mala ya ce 9,000 ne, amma tun da kai ne kawo 5,000. saboda haka tun da don kai ne, duk wanda ya ce don kai ne, wallahi to ko dai karka saya ko kuma ka tsaya ka ja da gaskiyanka kafin ka yi cinikin. To ire-iren wannan da kuma rantsuwa na ƙarya suka shafi albarka cikin kasuwancinmu. Za ga mutum yana ta kasuwanci babu alkhairi, ba riba, jarin yana tafiya a haka, yana ganin yana cin riba wajen zan ce kashin dankali ko dama in ba hausa ya ce maka kashin dankali akwai zalunci a ciki, saboda ƙananan ne a ƙasa manyan ne a sama. Za a shirya wani abu a kwando, gashi nan dai iri-iri ake, leda a sa shi a cikin ruwan zafi ya lotse, galan na mai a sa a cikin ruwa ya lotse. Ka zo za ka sayi hula ka ba da kuɗi na zare mai kyawu a sa zare mara kyawu. Duk wannan mu'amala mu ne muke yi, matanmu ciniki, kusan kayan da ka sayo kuma za a sake sayar maka a gida. Don ka yi cefa ne ka kawo bai kare ba a ce maka ya kare, in ka ba da kuɗin a ɗauki na gidan kuma a yadda fa. Kaga abin da ka sayo aka sake sayar maka don raina hankali. Duk wannan wai muna so ne mu samu kuɗi, to ba zai yi mu samu ba. Ko da mun samu, Bahaushe ya ce kuɗin cuta na mai magani ne. Tunda a rashin gaskiya aka samu kuɗin, sai Allah ya ɗora maka cuta kuma ka je kai ta sayan magani kana sha. Mai ko haka kai gaskiya, wallahi dalilin gaskiyanka sai Allah ya baka lafiya. In mutum ya zo ko da bai sani ba ne, in dan ba da misali irin wannan suna da yawa. Ko da mutum wato baka san shi ba, bai san ka ba, ya zo zai sai kayanka, kai masa gaskiya, yadda ka ci riba gwargwado ka sayar masa. In ya ce yana son wannan ma, a'a wannan din hancin ya kare, a'a wannan din ya rube, a'a wannan din kaza, ka gaya masa gaskiya. In ya ce shi yake so, ka sayar masa a farashinsa. Amma a dole wai za ka yi kuɗi. To yanzu lokacin da kana cikin gyatumarka, me kai aka sa ka samu jikin nan kayi lafiya har ka fito duniya? Arziki daga Allah ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoyanmu yan uwa musulmi, muna muku barka da warhaka. Ku daure ku yi subscribe ga tashanka na Jihadi TV da Zarmu TV. Za ku dinga samun wa'azizzuka masu ƙayatarwa da takaitattun nasihohi, insha Allah. Allah Ubangiji ya sa su amfane mu. Mun gode. Kuna tare da Mustapha Abakar naku.